Salamu alaikum. Kai, ba a shigo mana da sallama. Da tsinuwa za ka shigo. Me tona ma asiri doka. Algungumi munafiki. Beke tafa da kai. Boka wasu 'yan bukata ce take tafe da An gama. kuɗi nake so in ta kowace hanya. An gama. Na buga. 200 sai ta mun wuya. An gama. Aljanni dan kudu-kudu ya ce ka an gama. Sai a bibi na boka. Ina jin ka. Matata kullum tana ce min tana da ciki, yau wata 8 kenan, cikin nan ba ma alama. Ai mata suna ciki za ga ya dan taso. To na ta ai shafai yake. Kokariya take min ne ko gaskiya ne ma'o, shine nake so boka a bincika min cikin nan ma akwai shi ko ba. Tun sai dai wahal. Ba dan ka zo nan ba. Da yanzu matarka ta haifi dan jaki. Amma dan kulukutu ya za a yi. An gama. Ka san me nake so da kai? In kana so matarka ta haihu, ka kawo min filet ɗin shinkafa da bankararren kaji guda 2. Sannan ka biyo kan hanya ka so min shawarma da pizza. Tun sai dai wahal. Sannan za ka biya wajen 'yan lemu. A baka kankana da lemu da abarba. Sannan ka ɗungumo su ka taho nan. Boka idan na ka kayayyakin nan bukata ta za ta biya. An gama da izinin aljanni ɗan kulukutu. Sosai. Idan kuma na ka kayan nan boka bukatan nan ba ta biya ba ya kenan. Ka kashe ni. No problem, brother man. Kaga tafiya. To ka fita da rawa. Kamar yadda Hamisu Bireka suke yi tare da Umar 'yan Sharif. Har da juyi. Allah ya tona ma asiri. Ha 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 ha.